ga waɗannan kissar inna balauna hum kama balauna waɗansu bayin Allah ne suka yi noma, Allah ya sa ma gonan albarka iyaka. Waɗansu malamin tafsiri suka ce ubansu mutumin kirki ne, duk lokacin da ya yi noma babbar gona ce tun da mai dukiya ne, yakan ɗebi laiburori wadda za a je a yi aiki, to insha Allahu kuma wadda ya je ya yi aikin yakan dawo da abin da zai ci na tsawon lokaci, saboda ma'abucin alkhairi ne. Lokacin da mahaifin ya mutu, ga gona ta gama nuna ta wadatu, to sai suka shirya za su je girbin gona, to amma sai suka sharɗanta ma kansu kar wani miskini, kar wani talaka ya taka inda za su yi girbin gonansu. Jama'a muna ji? Allah sai ya ba da misalinsu a ƙur'ani. Kasan idan ka ƙi bin Allah, to Allah sai ya yi maganinka, sai ya ma wani wa'azi da kai. Duk wa'azin da ake yin nan an yi wa Fir'auna, to yanzu duk wanda zai zo a baya sai kuma a nuna mishi Fir'auna, a ce ga Fir'auna. Jama'a mun gane? Inna balawnahum, Allah ya ce mun jarabci mutanen Makka kama balauna ashabal jannati, kamar yadda muka jarabci masu gonan nan. Id aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa la yasrimunha musbihin, cewa za su girbe gonansu ne da asussuba kafin wani talaka a garinsu ya ankara. Allah sai ya ce wala yastathnun, Allah ce ko insha Allahu ba su ce ba. Na'am, Allah kenan. fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun, sai wani mai kewayawa sai ya kewaye gonarsu, Allah ya ce a lokacin suna bacci. Ma'ana sai Allah ya saukar da wata annoba da masifa a gonar, Allah ya ce tun kan su tashi a bacci. Fa asbahat kasarim, gonar sai ta wayi gari konanniya lalatacciya. Fatanadaw musbihin, su kuma sai suka kirayi junansu da asusuba, wannan ya kira wancan, wancan ya kira wancan, ku yi sauri mu buga sammako mu tafi gona. Anikdu ala harthikum in kuntum sarimin, a buga sammako maza ku tafi gona da sassafe in dai kuna da niyyar girbin a wannan asubahi. Fantalaku wa hum yatakafatun, sai suka wuce suka tafi gonan suna rada murya ƙasa-ƙasa, Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, karfa ku bar wani miskini yau ya biyo mu, na san kai ne mai yawan zama da abokai, karfa ka gaya ma wani mu ganshi a gonan mu. Wa gadau ala hardin qadirin, suka yi sammako akan zartas da wannan mummunan nufin nasu. Falamma ra'auha, lokacin da suka isa gonan suka ganta baki kirin kamar wuta ya cinye gonan, kalu sai suka ce inna ladallun, suka ce mun bata ba hanyar bane, ba nan bane gonan mu. Daya daga cikin su sai ce bal nahnu mahrumun, an haramta mana amfanin ne gaba ɗayansa saboda mugun nufin mu na ruwa akan bayin Allah. Ƙala ausatuhum, sai mafi nagartan cikinsu sai ya ce musu alam aqul lakum laula tusabbihun, dama ba na gaya muku lokacin da kuke shirya wannan sharri na rowa wa bayin Allah akan amfanin gonanku cewa ku yi tasbihi da tsarkake Allah, ma'ana ku yi godiya ma Allah akan abin da ya baku, abin da ya saura wadda za ku amfana zai sa albarka ku san bayin Allah. Bai ce ba na gaya muku ba? Qalu subhana rabbina, sai suka ce tsarki ya tabbata ga ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mun kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kansu.
fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun Allah ce sai sashi ya fuskanci sashi kuma sai suka fara zargin junansu, wannan sai ce kai ka kawo wannan shawaran, wannan sai ce kai ka kawo wannan shawaran. Qalu ya wailana suka ce ya kai tonmu ya nadamar mu inna kunna tagin, lalle mun kasance cikin wadda suka ƙetare haddi. Me ƙetare haddin? Shine rowan amfanin gonansu wa bayin Allah. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, amma mun tuba mun gyara, muna fatar ubangijinmu zai musanya mana da abin da ya fi alkhairi akan abin da muka rasa. Inna ila rabbina ragibun, muna da kwaɗayin alkhairi a wajen ubangiji. Sai Allah ya ce kadhalika al'azab, Allah ya ce to haka nake azabtar da marowata. Jama'a ina kun ji abin a Qur'ani. Wala azabul akhirati akbar, amma azabar lahira kuma ita ce mafi girma. Wannan somin taɓi ne a talafar da dukiyar marowaci. Jama'a ina kun ji abin a Qur'ani. Waɗansu ne suka yi noma, da suka yi noma sai suka yanke shawara ba da su taimaki kowa ba, kar wani ya zo inda za su yi girbin gonansu. Iya dalilin kenan Allah sai ya lalata amfanin duka, aka yi asara bayan an tafka asara. Kuma Allah ya ce kadhalikal azabu, haka nake azabtar da marowata. Wala azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun, azaban da zan yi a lahira kuma shine mafi girma. Konewar gonan Allah ya ce ba a gama maganan ba, abinda zan musu a lahira shine mafi girma. Law kanu ya'lamun, Allah ya ce inda mutane sun sani. Jama'a, ruwa na zama sanadiyar talafar da dukiya ko baya zama? Yana zama. Ai tun da kaji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka, dukiyar bawa bata tawaya in ya bada sadaka, to ma'ana dukiyar bawa tana haɓaka in ya bada sadaka, kuma dukiyar bawa tana tawaya in yayi ruwa. Yanzu wannan ya fito mana ƙarara cewa rowa yakan sa Allah ya talafar da dukiyar mutum ko bai sawa? Yana sawa. To wani abu kuma da zaka kalla doctor a cikin karatun, wannan fa gonansu ne halak malak suka hana talakawa Allah ya kona. To ina kuma da suke hana talakawan kayan talakawan? Su fa wannan gonansu ne, halal gonansu ne, suka yi rowar gonan, amfanin gonan suka hana talakawa. Allah ya lalata gonar, ya ce kuma da a haɗu a lahira. To ina kuma dukiyar ta talakawan ce aka hana talakawan? Wannan gonansu ne a haram, nasu ne, su suka noma kayansu, su suka nuna, ko mahaifinsu ne ya noma, mahaifinsu ne ya noma. Rowa suka yi, suka ce ba da su ba ma wani talaka ba. Allah ya lalata gonar, ya ce kuma akwai azabar lahira. To waɗannan kuma dukiyar na talakawan ne. Ɗansa ya yi kuɗi, matarsa ta yi kuɗi, ƙanwarsa ta yi kuɗi, abokansa sun yi kuɗi, yayunsa sun yi kuɗi da kuɗin talaka, shi talakan bai samu abinci ba. An tsare ransa da kuɗin talaka, an tsare ran matarsa da kuɗin talaka, an tsare ran cabinet ɗinsa da kuɗin talaka, an tsare duk wanda yake kusa da shi da kuɗin talaka, shi mai kuɗin kuma ba a tsare ransa ba. Su fa wannan kayansu ne, rowa suka yi, Allah ya lalata dukiyar. To shi yasa dukka bar ganin wannan dukiyar hargowan, gwamnatin na faduwa mutum sai ya zama mabaraci. Kun fahimta? Allah ya ce inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah yana shimfida arziki malala ma wadda yake so kuma ya kame daga wadda yake so. Innahu kana bi ibadihi kabiran basira. Lalle Allah game da al'amarin bayinsa masani ne kuma yana ganin abin da suke aikatawa. To sai Allah ya ce ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم Allahu akbar. إن قتلهم كان خطأ
Allah ya ce wala taqtulu auladakum kashyata imlaq. Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Tunanin yaya zaka dauki dawainiyar su, yaya zaka rike su, yaya zaka gudanar da rayuwarsu, wannan yasa ka kashe ɗanka. Allah ya ce duk wanda ya yi imani kar ya haka. Me yasa? Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce ni nake azurta su, ni nake azurta ku. Arzikin ɗanka ba shi da alaƙa da arzikinka. Arzikin ɗanka ba shi da alaƙa da arzikinka. Wataƙil arzikinsa ya ninka goman arzikinka. Allah ya kasa ma kowa arzikinsa ne yadda ya kasa ma kowa numfashin da yake shaka. Allah ya ce wala taqtulu auladakum kashyata imlaqin, kar ku kashe ƴaƴan cikinku. Allah ya ce domin tsoron talauci. Kana tunanin yaya zaka dauki dawainiyar su, yaya zaka dauki dawainiyar rayuwar su, wannan yasa wannan lissafin da hasashen yasa ka je ka kashe ɗanka. Allah ya ce nahnu narzuquhum. Kaga Allah sai ya fara da su. Ni nake, mu muke azurta su, wa iyyakum da ku. Inna qatlahum, Allah ya ce kashe su don tsoron talauci, kana an kabira, babban laifi ne, ganganci ne babban, inji Allah. A suratul an'am yace wala taqtulu ne ko Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin. Allah ya ce kar ku kashe ƴaƴanku don talauci ta addabe ku. Anan kuma kar ku kashe ƴaƴanku don kun hararo kuna tsoron talauci. A can kuma suratul an'am yanzu talaucin ma ta zo. Allah ce duk da haka kar ku kashe ƴaƴanku. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ce ni nake azurta ku, ni nake azurta su. Yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da musulunci ta zo ta samu larabawa a kai a lokacin jahiliya. Kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci, kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci, a kashe 'ya'ya mata, a kashe 'ya'ya maza. Duk wanda ya yi lissafi ya ga 'ya'yan nan, to yaya zan iya ɗaukan ɗawainiyarsu? Sai ya dubi waɗanda yake ganin masu raunin cikinsu, sai je ya kashe saboda ya rage ɗawainiya makansa. Allah ya ce kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci, kar ku kashe 'ya'yanku don talauci ta addabe ku. Wannan tunani ne na wawaye. Haka Allah ya ce a Qur'ani, qad kasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin. Allah ya ce sun tafka asara waɗanda suke kashe 'ya'yansu a cikin wauta da dabbanci ba tare da ilimi ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wauta ne. Kadi kasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahumullahu iftira'an 'ala Allah. Allah ya ce hakika sun yi asara waɗanda suke kashe 'ya'yansu, Allah ya ce a cikin wauta da dabbanci, Allah ce ba tare da ilimi ba. Wa harramu ma razaqahumullah ko ma razaqahumullah, suka haramta abinda Allah ya azurta su da shi iftira'an ala Allah, saboda kage ma Allah. Qalballu wa ma kanu mu'minin wa ma kanu muhtadin. Allah ya ce sun bata, Allah ya ce basu zama shiryayyu ba. Jama'a mun fahimta? Wauta ne. Da yawa mutanenmu doctor sukan ɗauki tunani wadda ba ilimi a cikinsa. Shi tunani in ka karɓa to ka duba natija, ya ba da sakamako ko bai bayar ba. Ba don an baka tunani abu kaza shi ya zama ba, sai an ga result. Wannan tunanin ya ba da abinda aka yi hasashe, shi ne tunani. Saƙawa kawai suke yi.
idan suka kalli 'ya'yansu suka ga yawan ɗawainiyar da za su ɗauka, Allah ya ce kawai sai su hau kashe 'ya'yan ba tare da sun auna sun ga abin da suke tsoron ya faru ko bai faru ba. Shi ne ce safahan, sai ce bigairi ilimin, wauta ce da ba ilimi a cikinta. Jama'a mun fahimta? Har cikin mutanenmu wannan mummunar ɗabi'ar jahiliyar ta yi naso. Mutum zai ɗauki matarsa ta aure in tana da juna biyu ya ce aje a zubar da cikin. Me yasa? Ya ce shi bai shirya ma aihuwa yanzu ba. Cikin matarsa na aure, matarsa zai bayyana tana da juna biyu cikin aure, ya ce mata ta je ta zubar da cikin. Me dalili? Ya ce shi bai shirya aihuwa yanzu ba. A musulunci idan mace tana da larura har tsayar da aihuwanta ana yi saboda ceton rayuwarta da inganta lafiyarta. Idan tana da matsaloli akan ƙayyade haihuwarta in likitoci sun ba da shawara a dakatar da aihuwan a dakatar saboda ceton rayuwarta da samar mata da ingantaccen lafiya. Ya halatta a musulunci mace ta yi hutu idan ta murmure ta ci gaba da aihuwarta, amma cewa kai 'ya'ya biyu kake so, 'ya'ya uku kake so, wauta ne da ba ilimi a cikinsa. Wauta ne da ba ilimi a cikinsa. Ya halatta a musulunci mace ta huta abinta lokacin da ta murmure ta ci gaba da aihuwanta, amma ka ce kai dole ta je ta zub da ciki, wannan wani tunani aka sa maka da ba ilimi a cikinsa. Kai ma in ka auna da ka gane jahilci ne. Allah a ƙur'ani ba ya ce wauta ba ne? Waɗansu kuma ‘ya'ya mata ne ba sa su. Duk tunanin ɗaya ne, tunani ne na wauta wadda ba ilimi a cikinsa. Har yanzu akwai a cikin mutanenmu wadda in an haifa mishi ‘ya mace sai ransa ya ɓaci. Mu aka samu ko su. Wannan burbuɗi ne na jahiliya. Kyauta ce ta Allah, kyauta ce ta Allah, kyauta ce ta Allah. Lillahi mulku samawati wal ard. Lillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kadai mulkin sammai da ƙasai. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Yahabu liman yasha'u inathan, yakan ba da ƴaƴa mata ma wadda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana ba da ƴaƴa maza zalla ma wadda ya ga dama daga cikin bayinsa. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, in ya ga dama sai ya garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama sai ya barka baka haihuwa. Akwai wadda bamu gani ba a cikin wannan? Innahu alimun hakim, Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Cewa ƴaƴa maza sun fi ƴaƴa mata tunaninka ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴansa mazan duk rasuwa suka yi da ƴaƴansa mata har ya bar duniya ya rayu. Akwai faduwa a ciki? Kuma ka je ka duba anguwanku, waye don ya aifi mazan da yawa suka ce baba zauna bari mu rike maka gida. Duk ka je ka duba, ko ƴaƴa 10 ya haifa, yadda suke fita neman kuɗi haka ubansu yake fita neman kuɗi har ya faɗi ya mutu. Ka roƙi Allah ya baka ɗa mai albarka. Ka roƙi Allah ya baka ɗa mai albarka. Cewa kai baka son mata jahiliya ne. Ka ɗau matarka ka ce a zubar da ciki don baka shirya ma haihuwa ba, jahilci ne wadda ba ilimi a cikinsa.
ƙin ‘ya'ya mata jahilci ne da ba ilimi a cikinsa. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi wa ɗayansu bushara albishir da ya mace, aka zo aka ce mishi matarka ta haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim, Allah ya ce sai ya ini fiskarsa a turbune cike da bakin ciki, cike da bakin ciki, ya tawara min alqaumi, har yana buya daga cikin mutane, bayi so ya dinga shiga mutane saboda yadda za a dinga nuna shi wani fa an mai haihuwa ya samu mace. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, sai yana buya ga barin mutane saboda munin abin da aka mai bishara da shi, sai ya koma ya je ya zauna yana sakawa a ransa, ayyumsikuhu ala hunin, shin zai ci gaba da rike wannan abin da aka haifa mishin akan kaskanci da walakanci, am yadussuhu fi turab, ko ya je bisne shi a cikin turbaya. Wani idan ya tsumu haka zai je ya dauki jaririyar ya je ya turbude ta a cikin ƙasa ya kashe ta. Me yasa? Wai yana gudun kar ta zo ta mishi abin kunya. Kaga kowa da irin shedancin da shedan ke jefa mishi, yana ganin ba ta da amfani. Yau kuma ka je ka duk inda cibiya ce ta ilimi, ka je ka ga yadda matan suka yi fintinkau wa maza. Na san kai kanka in kana zuwa kogun inda ake yaye mahaddata alkur'ani a makarantun hadda, da ƙyar ka samu inda matan ba su yi biyun mazan ba. In karatun bokon ne matan ne suka jajurce, in karatun addinin ne matan ne suka jajurce. Allah bai da hikima ne? Yana da shi. Duk abin da ya baka ka karba ka yi mishi godiya. Duk abin da Allah ya baka ka karba ka yi mishi godiya. Kan ranka ya ɓaci don matarka ta haifi ya mace, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne. Waɗansu kuma su ce a'a to ai tarbiyyan ne. Kai in mutanenmu suna maganar tarbiyyar nan sai ka ɗauka 'ya'yan za a je a ɗebo zallan 'yan wiwi ne da 'yan shaye-shaye a bashi a ce ya gyara su. Ka duba language da mutanenmu suke magana akan tarbiyya, kai sai ka ɗauka irin gogaggun 'yan shaye-shayen nan ne da a bashi a ce gyara su. Ɗan da za a baka shi clean fresh bai san komai ba, in ya ɓaci ai a hannunka ya ɓaci. fa'akimu wajhaka lid-dini hanifa, Allah yace ka tsayi da fiskar ka, ma'ana ka tsaya car akan wannan miƙaƙƙen hanya na tauhidi wanda ya bauɗe wa shirka. Fitratallahi allati fatara an-nasa alayha, wannan ita ce fitira ta Allah da ya kagi halittar mutane akanta. Annabi yace kullu mauludin yuladu alal fitra, dudda ana haihuwansa ne dan arziki. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, annabi ce hede uwarsa da ubansa su lalata shi. Ba alalace ake baka shi ba. Kuma matsalar tarbiyya matsala ce da wallahi ƴan uwa dole mu tashi mu yaki abun nan gaba daya. Dole mu tashi mu yaki abun nan gaba daya. Dole mu tashi mu yaki abun nan gaba daya. Mu ɗauka cewa hakkin ‘ya'yanmu ne a kanmu mu yi musu tarbiyya ta ƙarai. Hakkinsu ne a kanmu, ba shawara ba ne. Yadda uba
da uwa suke da hakkoki akan ƴaƴansu, haka ƴaƴansu suke da hakkoki akan su. Daga cikin hakkin ƴaƴanka akan ka shine ƴaƴanka ka ba su tarbiyya su zama mutanen kirki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi yace kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, sai yace wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo da aka bashi. Duk yaran da ka haifan nan ubangiji zai tsaye da kai ya maka tambaya akan su da rayuwarsu da tarbiyyarsu. Sai annabi ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi, haka kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta da ƴaƴansa, wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita ma za a tambaye ta akan kiwon da aka bata. Jama'a mun fahimta? Allah a Qur'ani yace ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah, qu anfusakum wa ahlikum naran. Allah ya ce ku tsare kanku da iyalanku daga wata wuta ta masifa. Kowane uba, kowace uwa, aiki biyu Allah ya ɗora ma, ka tsare kanka daga azabar Allah, ka tsare ƴaƴanka da iyalanka daga azabar Allah. Aiki ne Allah ya baka, za a tambaye ka akan wannan ranar alkiyama. Mun yi watsi matuƙa da al'amarin tarbiyya. Shi tarbiyya baya yin kansa, dole tsayuwa za ku yi akan al'amarin tarbiyya, sai ‘ya'yanku su tashi a tsabtace a gyare. Idan muna so mu gyara al'amarin tarbiyya, abu na farko da aka ɗora mana shine na farko ka yadda addini zai gyara maka tarbiyyan iyalanka. Na farko ka yadda da wannan. Duk dabaran mutum, duk basirar mutum, wallahi bai isa ya ɗora ‘ya'yanka da gidanka akan nagartacciyar hanya ba. Allah sai an hada da addini. Wannan ka yarda da shi ta zama aƙidarka. Zai baka dama ka kutsa cikin addini don nemo maganin matsalolin iyalanka. Duniya ta zauna a rayuwa ta jahiliya, ƙazanta da dauɗa babu kamarsa a bayan ƙasa. Zuwan alƙur'ani da sunna a cikin shekara 20 da wani abu aka gyara duniya. Aka tsabtace ta. Waɗanda suka yi waccan rayuwar suka dawo abin sha'awa. Ka yarda cewa addini zai tsabtace maka gidanka. Abu na farko game da al'amarin tarbiyya, abu na farko kai ka zama mutumin kirki. Ka zauna da matarka ku tattauna. Waɗannan yara annabi ya ce za a tambaye mu su ranar alkiyama, ni za a tambayen ke ma da a tambaye ki. Ka karanta mata hadisi. Hakkin waɗannan yara ne a kanmu mu yi tarbiyyarsu yadda za su yi rayuwa nagartacciya a duniya kuma su dace da lahira. Dole ka zan mutumin kirki, dole uwarsu ta zan mutumiyar kirki. Wadda ba shi da abu baya bayarwa. Allah a Qur'ani ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Walbaladu tayyibu, Allah ya ce gari nagartaccen gari. Walbaladu tayyibu fili nagartaccen fili. Walbaladu tayyibu gona nagartacciyar gona. Ya khuruju nabatuhu bi idni rabbih. Duk abin da zai tsiro a cikinta Allah ce zai tsiro ne kyakkyawa mai albarka.
wallazi khabusa amma waje idan gurbatacce ne la yakhruju illa nakidan ba abinda zai fito a gun sai cikin wahala kuma gurbatacce. Jama'a mun fahimta? Kai ka daura damarar zaka zam na kwarai, uwarsu ta daura damarar za ta zam na kwarai. Wannan shine matakin farko na abin da ya shafi tarbiyya. Idan ka tsare wannan, in ka tsare wannan, wallahi ko ka mutu ƴaƴanka ba da su watsi ba. Cikin kissar Khidir da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai daga cikin abin da ya faru akwai wata katanga da suka gyara wadda har Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ya kamata a biya su tunda sun nemi masauki a gun mutanen garin sun hana su. Da Khidir ya zo bayani ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ce mishi wa ammal jidaru wa